Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Ilhabib kashi na 1. Littafin da ya samu rubutu daga Umma Hanan. Ni kuma naku mai san farin cikin ku kullum da koyaushe zan karanto. Shimfiɗa. Kwanciyar shi ya ƙara gyarawa a babbaɗan gadon nashi, wanda ya ji tausassan shimfiɗu na alfarma a karo na ba adadi. Yana ƙara kankame filo da ke rungume a kirjinsa, cike da shaukin samun nasarar da yayi a yau din nan. Za ta bude masa fuskar ta ya gani, har wani tsama yake yana sakin lallausan marmashi akan kyakkyawar fuskar shi, tare da ƙara warin manya-manyan idanuwan shi dan ya ji daɗin ganin fuskar tata. Sai dai kash, kafin ta kai ga budewar, kamar wanda aka mai tsina, yayi saurin tashi daga nan nauyar baccin da yake. Zambur ya tashi zaune, yana wurga idanuwan shi gefe da gefen shi, da ko ina na ɗakin tamkar wanda yake neman wani abu. Kansa ya dafe da duka hannayensa biyu, cike da ɓacin rai tare da rufe idanuwan shi gam, yana sauke numfashi. Wannan masifa da mai tai kama, a ce sama da shekara 5 yana wannan mafarkin da ya rasa ta ina ma zai fassara shi. Kullum ta Allah, sai dai idan bai kwanta ya rufe ido da sunan yin bacci ba. Ya zamar masa kamar ka'ida ne, idan bai yi ba baya jin daɗi. Abin ya zamar masa bala'i, ya rasa ta inda zai bullo wa al'amarin. Shin wannan yarinyar da take zuwar masa wace ce ita? Me ya alakar ta da shi da take addabar rayuwar shi haka? A ina take? A ina zai ganta? Matacciya ce ko rayayya? Me yasa take zuwa masa cikin baccin shi ta hana shi sukuni? Tarin tambayoyi da har ya gaji da yi wa kansa su, ba tare da har yanzu ya samu amsar su ba. To waye ma zai amsa masa su, bayan ba wanda ya san yanayin mafarkin? Babu wanda ya san yanayin mafarkin. Sosai yake ƙara hango kyakkyawan idanun yarinyar, wanda su kaɗai ne suka bayyana a fuskarta, sai tudun dogon hancinta da shi ma ya kasa ɓoyuwa ta cikin bakin mayafin da ta rufe fuskarta ta da shi. Wasu irin idanuwa ne farare kal, masu mugun kyau da sheki. Ga wani kyalli da cikin ƙwayar idanuwan nata ke yi, kamar wanda hawaye suka fara tarar mata a ido. Dadin dadawa kuma yanayin shape ɗin idanun nata da bai taɓa ganin makamancinsu ba, saboda yadda Ubangiji ya tsara mata su. A hankali ya bude idanuwan shi da launin su ya dan fara canzawa kaɗan. Cike da damuwa ya sauka daga kan gadon, ya nufi wata kofa wanda nake kyautata zaton bedroom ne. Dama boxers ne kawai a jikin shi, hakan ya sa kai tsaye ya wuce ciki, da alamu wanka zai yi. Mintuna kalilan ya fito daga bedroom din, ya daura kugunsa da babban towel, sai karami da ke saman kansa, wanda yake goge sumar kansa zuwa fuskarsa da cikin kunnuwan shi. Wajen katon miro da ke cikin bedroom din ya nufa, wanda yake sheke tab da manya-manyan turarruka masu masifar kamshi da mayuka masu matukar tsada. Sama-sama ya shafa lotion, ya taje tattausar sumar kansa da zagayayyen gemun shi, ya shafa musu mai, sannan ya nufi wata katuwar closet ta jikin bango wanda ta kusan mamaye duka bangon. Ya bude kaya ne ga sunan iya ganin mutum. Shaddoji ne, voyel ya duka, suit da sauran kananan kaya na kamfanonuwa kala-kala da suka yi fice a duniya. Jeans ya dauko dark blue da riga body hawk mara nauyi light blue. Ya shirya cikin su sosai, kayan suka yi mugun amsarsa. Wajen takalmi ya je, wanda su ma ga sunan lodi tamkar shagon sayar da su. Farin boot ya dauka, ya zauna a gefen tamfatse tsangadan ya saka. Ya je wajen ajiyar agogo, ya dauki wani baki kirar kamfanin Gucci ya daura. Wajen miro ya koma, ya feshe jikin shi da sanyayyun turarruka masu matukar kamshi da sanyaye zuciya. Daga nan ya fice daga bedroom din bayan ya dauki wayoyin shi. Kai tsaye cikin gidan ya nufa, don ya san Ummi na can na jiran shi, musamman ma yau da ya dan yi late, ba kamar lokacin da ya saba shiga gidan ba da safe. Da sallama ya shiga makeken falon, wanda ya ji kayan kawa masu tsada ta kota ina sai kyalli da walwali yake. Ga kamshin turarrukan wuta haɗi da air freshener spray da aka ƙara da shi. Cikakkiyar dattijuwa mai cikar kamala na hango kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Ta sha adanta cikin wani dakakken lace blue black da touch ɗin pink na fulawowi. Wuyanta da hannunta zuwa da kunnanta zuwa hannayenta sun sha gwalagwalai, sai faman walwali suke. Kallo ɗaya za ka yi mata kaga tsantsar kamanninsu da wannan saurayin da ya shigo. Babu ta inda ya baro ta. Daga zaunan da take za ka iya ganin tsayin da take da shi, kamar yadda shi ma yake dogo sosai, har ɗan rankwafawa ya yi daga sama.
Kin shigowar shi falon fuskar matar ta washe da fara'a, shi ma domin shi ya dan saki fuskar sakamakon da take a dinke a haɗe gabas da yamma. Wajenta ya karasa ya tsugunna har kasa ya fara gaishe ta cikin sakin fuska. Ta amsa masa tana shafa kansa, sai ya ji duk tarin damuwar da yake ciki game da irin mafarkan da yake ta fara raguwa a hankali. Ya ce, ummi zan fita, a yi mana addu'a. Breakfast ɗin fa? Ta ce tana kallon shi tana ƙara nazarin yaron nata kamar yana da damuwa. Fuska kawai ya ɗan yatsuna, yana girgiza kai ya ce, ba na jin zan iya cin komai yanzu ummi, kawai zan fita, zan samu abin da zan ci a can. Sosai ta ɓata rai ta ce, ban yarda ba sam. Halinka ne ban sani ba, ko kuwa yau ka fara faɗar haka kuma har ka je ka dawo baka sawa cikinka komai. Me yasa kake son yin wasa da cikinka ne? Mai babban suna? Shagube mata fuska yayi, yana shirin yin magana, ta dakatar da shi ta tashi tsaye tare da riko hannun shi ba tare da ta yi magana ba. Ta bayan kujerar da take suka bi, suka nufi dining area. Shi dai yana biye da ita har suka karasa katon dining table da ya gaji da haduwa, wanda aka chaba shi da womas kala-kala masu muguwar tsada da plate da cup duk masu kyau da sauran kayayyaki da ake ajiyewa a dining. Ɗaya daga cikin kujerun dining din ta ja masa, ya zauna da kanta ta yi saving din shi, ta tura masa plate din gaban shi da mug da aka hada tea mai kauri wanda ya ji kayan kamshi da na'ana'a da sauran hadin da Larabawa suke yi. Shayin shi sai tashin kamshi yake. Fuska ya shashsheke yana kallon ummi, ganin babu alamar wasa a saman fuskarta. Sam hakan yasa bai sa ya ma fara yin magana ba. Ya maida kallon shi kan abin da ke gaban shi, dan dole zai ci abincin nan jin cikin shi yake duk a wani cinkushe ba daɗi. Bai sha'awar sa masa komai sosai, mafarkin nan ya fara tsaya masa cikin ransa. Ya rasa kuma ta yadda zai bullo wa al'amarin, gashi baya so kowa ya sani. Kujera ummi ta ja ita ma ta zauna kusa da shi, tana faɗin, sai ka ce wani ƙaramin yaro kullun sai an yi ma faɗa. Amin, sai ka ce wani ƙaramin yaro kullun sai an yi fama da kai wajen cin abinci. Kafi kowa sanin yadda kake matukar shan wahala idan ulcer ɗinka ta tashi, amma ba za ka raka kiyayewa ba. I'm sorry ummi, zan ci fa. Yayi maganar yana ɓata rai kamar mai shirin sakin kuka. Shi fa hidimar shi ma tafi karfin shi, don haka yake ganin tsayawa ma cin abinci kamar ɓata lokaci ne. Shi yasa sai ya kusan ini da yunwa a cikin shi, sai kofi da a koyaushe yake ɗarkawa cikin shi. Kan dole ya fara tura abincin, ganin yadda ummi ta kasa ta tsare, ba alamar ma za ta bar wajen bare yayi sharp ya tashi. Bai wani ci da yawa ba, ya tura mug da plate din daga gabansa. Ya yagi tishu, ya mike tsaye yana goge bakin shi da hannu ɗaya. Ɗayan kuma yana kokarin ɗaukar wayoyin shi da ke zube kan table din. Oya, koma ka zauna, cewar ummi tana kallon shi. Sosai ya mararece mata, ya wani langwaba kai ya ce, please ummi na, I'm fully wallahi. Allah, ban san ina zan sa sauran ba. Kin ji? Ya karasa maganar yana dan tura baki gaba, kamar za ta yi magana kuma sai ta fasa, ta girgiza kai kawai tare da faɗin, to ai shikenan, Allah ya kiyaye ya bada sa'a. Murmushi yayi kaɗan, wanda ba lallai ma mutum ya fahimci murmushin yayi ba, saboda yadda suka tsaya iya labansa kawai. Cike da jin daɗin addu'ar ya ce, amin amin ummi na, thank you so much. Ya karasa maganar yana sakar mata kiss a gefen kuncinta. Ya nufi kofar fita daga falon, da kallo ta bishi har ya fice daga falon cikin zuciyarta tana ƙara bin yaran nata da kyakkyawan addu'o'i. Tun fitowar shi harabar gidan bodyguard ɗin shi suka fara ɗiban gaisuwa. Hannu kawai ya ɗaga musu, ya shige da kakkiyar motarsa, wanda dama already an riga an buɗe masa tun kafin ya ƙaraso. Ɗaya daga cikin motocin ne ta fara fita, bayan an buɗe katon gate ɗin gidan, sai wadda yake ciki ta take mata baya, sai kuma wata guda ɗaya da ta biyo bayan wadda yake ciki. Suka shilla kan titin unguwar, wanda yake kamar an share shi saboda rashin mutane da motoci. Shi kadai ne a bayan motar, ya lafe a bayan seat din, idanuwan shi a limshe, ya lula can duniyar tunani kan irin mafarkin da yake tunani yake ya fada wa ummi ko Mujahid, babban aminin shi, ko dai yayi shiru da bakin shi. Abin yana matukar ci masa tuwo a ƙwarya. Yana so ya samu mafita, to ta ina mafitar za ta zo masa ma? Bai sani ba. Yana roƙon Allah dai ya yaye masa dukkanin wani duhu da ya baibaye shi. HIA Gashua Enterprises Limited, sunan da na gani kenan manne daga gaban kamfanin. Bayan shigar su, wanda yanda aka rubuta sunan ma kadai abin kallo ne, da yanda aka tsara shi. Har aka yi parking a cikin harabar katon kamfanin, wanda ya mugun haduwa
ya ji gilasai ta ko ta ina ko cikin shi ba a gani. Bai bude ido ba sai da aka bude kofar motar sannan ya bude idon shi da suka danyi ja. Kafafuwan shi ya fara zurowa kafin gangar jikin shi ta biyo baya. Sai da ya daidaita tsayuwar shi sannan ya shiga takawa cikin sauri da kazar-kazar irin na mai wadatacciyar lafiya da ubangiji ya hore masa ita. Sauran suka rufa masa baya. Tunda ya shiga cikin kamfanin, ma'aikata ke ta faman miko gaisuwa da hannu kawai yake amsawa ba tare da ya ce komai ba, wanda sun riga da sun saba da yanayin amsa gaisuwar tashi, don haka ba wanda ya damu, suka ci gaba da ayyukan gabansu. Daga inda zai hau lifta ta kai shi hawa na biyu inda ofis ɗinsa yake, suka rabu da su bayan sun bashi briefcase ɗinsa. Katon ofis ne mai girman gaske wanda aka kawata shi da duk wasu nau'ikan kayan kawa da ake yin ado da su a ofis. Kamshi kawai yake zubawa da kyalli ta ko ta ina saboda gyaran da ya sha. Wani dan karamin katako ne wanda shi ma aka yi masa wani irin fenti mai kyau, aka kawata shi da tambarin sunan shi a jiki, wato Habib Ibrahim Ahmad Gashuwa. Daga kasan sunan nashi aka rubuta matsayin shi a kamfanin, wato General Manager. Haɗaɗɗiyar office chair ɗinsa wanda take har yanzu a ledarta, kamar yau ne aka ajiye ta, ya nufa ya zauna. Bayan yayi bismillah wanda ya zame masa ka'ida kullum sai yayi kafin ya zauna. Kasa ya danyi da kansa, ya dafa goshinsa da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya shiga dan bubbuga table ɗin da pin ɗin da ya ɗauka. Bayan zamansa kujerar ta shiga jujjuyawa da shi. Tarin ayyuka ne a gaban shi saboda shirye-shiryen bude wani sabon kamfani da babban kamfanin nasu zai yi na sarrafa fata. Shi yasa a 'yan kwanakin bashi da tsukuni, koyaushe yana busy. Hakan ne ma ya ƙara rage masa tunanin yarinyar shi ta mafarki. Sai yau kuma da abin ya dawo sabo fil, lokin aka yi daga bakin kofar. Yes coming, ya ce a hankali tamkar mai ciwon baki, cikin daddaɗan sound ɗinsa da ubangiji ya azurta shi da ita, ba tare da ya buɗe idonsa ba ko ya daina jujjuyawa akan kujerar ba. Wani kyakkyawan saurayi ne dogo, ya matse cikin suit light blue da tarin files a hannun shi, ya shiga office ɗin. Mazaje, wannan saurayin ya faɗa yana zube tarin file ɗin bisa table tare da jan kujera ya zauna, fuskarsa ɗauke da fara'a. Cak ya tsaya da juyawar da yake, ya ja siririn tsaki tare da buɗe idanuwan shi, ya sakarwa wannan saurayin harara a hankali kamar mai tsoron yin magana. Ya ce, matsala ta da kai kenan hauka. MJ, ya zaka shigo min office ba sallama sai ka ce ba musulmi ba? Oh shit, wallahi na sha'afa ne. Mujahid ya ce yana ɗan dukan goshinsa. Idanuwan shi ya ƙara mayarwa, ya rufe ba tare da ya ce komai ba. Murmushi MJ yayi, yana kama hannun shi da duka hannayen shi ya ce, afuwan abokina, kaina bisa wuya. Assalamu alaikum. Zaman sa ya gyara, yana amsa sallamar ya mika ma MJ hannu kamar yadda shi ma ya miko masa, alamar su yi musabaha. Takardun MJ ya janyo gaban shi da nufin fara yi masa bayani, sai ya ga yayi relaxing kan kujerar. Ya daga kansa sama, yana kallon rufin office din wanda ya wadatu da fitilu masu kyau da tsari. Ido kawai MJ ya kwara masa, yana nazarin sa. Alamun sun nuna abokin nashi kuma dan uwan shi yana cikin damuwa. Zaman shi ya ƙara gyarawa ya ce, "Hi, Mr. Gashuwa. What is wrong with you?" Akwai matsala ne? Nothing. Habib Gashuwa ya bashi amsa a yanda yake ba tare da ya dago kai ba. Kai MJ ya girgiza yana faɗin, "No. It's possible. Kana da damuwa Gashuwa. Faɗa min menene?" Nace babu komai MJ. Please ka kyale ni haka mana. Wani dan murmushi MJ yayi, alamar bai yarda da maganar da ya faɗa ba. Yace ni kuma nace akwai wani abu. Ba yau na fara ganin ka ba Gashuwa. Na san ka Faransa ne, duk da dai dama kullum cikin kunci da takurawa kanka kake. Amma tarayyar mu da kai da dadewar da muka yi da juna yasa a hakan nake iya gane farin cikin ka da akasin hakan. Please tell me what is your problem? A fusace Habib ya dago kansa har yana dan dukan table din gaban shi yace, "Nace maka ba komai. Har sau nawa kake so in maimaita maka ne? Kurma ne kai ko makaho? Zaka dame ni ko mene?" Kai, ban sani ba. Dariya ma ya ba MJ. Ya dan dara tare da fadin, "Me? Maye ne mana, amma ban fara cin mutane ba. Wai ko dai duk rashin mace a kusa da kai ne yake kawo hakan?" Harara ya dalla masa, ya ja wani dogon tsaki ya janyo takardun da MJ ya zo da su, yana faɗin mahaukaci kawai. Dariya MJ ya kilkile da ita, hakan ya ƙara fusata Habib.
A hasale ce, zaka tsaya kai min bayanin abin da ya kawo ka ko kuma dariyar zaka tsaya yi? Gimtsa dariyar yayi, ya tattara nutsuwarsa, suka shiga yin abin da ya baro shi daga nashi office din. Sun dan dauki lokaci a tare sannan MJ ya tashi ya tattara takardun zai koma da su office dinsa. Tsayawa ya kalli Habib, zai kare yi masa wani iya shegen. Yaga ya ci serious, ya tamke fuskar nan tam. Ya ci daci tamkar wanda bai taba yin dariya ba. Murmushi kawai MJ ya fice daga office din ba tare da ya ce komai ba. Kuma ba wai dan murtikewar da Habib din yayi ba, sai dan tarin ayyukan da ke a gaban shi wanda yake so ya kammala a yau. Idan ya tsaya kuma zai bata lokacin shi anan. Numfashi ya sauke tare da limshe ido bayan fitar MJ. Yana jin tamkar ya kira shi, ya fada masa damuwar shi, ko zai ji sanyi a zuciyar shi idan ya fitar da abin da ke cikin ransa. Baya so lamarin nan ya shafi aikin shi, gashi kuma abin ya fara yi masa yawa. Dannewar da yake yi a da tana neman gagara a yanzu. Tsawon mintuna kusan 20 ya dauka a haka. Daga bisani ya tashi ya nufi inda coffee machine yake. Ya zuba amok ya dawo tsakiyar office din inda aka kawata shi da Hitachi da Leccia milk color kalar fentin office din da glass table a tsakiyar su. Bisa tusi ta ya zube. Ya shiga shan coffee duk kuwa da irin zafin da yake da shi. Haka ya rika sha yana limshe ido. A takaice dai a wannan yanin ranar ba wani abin kirki da ya tsinana a office din. Har lokacin tashi yayi, ya tashi ya tafi gida. Flashback. Gashwa's family tun asalin masu arziki ne. Tun asali ahalin masu arziki ne wanda suka gaje shi tun iyaye da kakanni. Tun lokacin ma arzikin na noma da kiwo ne da sauran nau'ikan abubuwa da mutanen da suka dogara da shi ta hanyar cin abincinsu. Malam Ahmad da Inna Karime su ne iyayen Ibrahim, wanda shi ya kasance ɗa na uku a gurin iyayen shi. Akwai maza biyu kafin shi, Suleiman da Adam, sai kuma mata hudu da ke bin shi. Dukansu dai su bakwai Allah ya azurta Malam Ahmad da su. Sun tsaya tsayin daka wajen ganin sun ba su cikakkiyar kulawa, tarbiyar ilimin addini da na zamani. Sannan mazan duk wanda ya taso zai nuna masa kasuwanci, don haka suka taso masu neman na kansu, ga kuma ilimi suna kan nema. Adam da Suleiman tare suka yi aure lokaci ɗaya, don dama tsiransu a haihuwa ba wani mai yawa bane. Ibrahim kuwa sai da ya dade sosai bai yi aure ba, yana ta bawa biro da takarda hakkinsu da neman kuɗi, har Malam Ahmad ya gaji da sa masa ido. Ya magantu ganin bashi da alamar yi ko maganar ma baya yi, dama kuma shi kadai ya rage a gidan. Sauran kannan nashi mata duk sun yi aure. Wata tafiya da zai yi Dubai kan harkokin kasuwancin Malam Ahmad, yace yana dawowa ko ya nemi yarinyar da zai aura ko kuma shi ya nema masa cikin dangi da abokan arziki. Yace to insha Allah yana dawowa zai duba matar aure. Ashe matar auren ce ke kiransa a can Dubai din, dan yana zuwa kwanan shi biyu ya hadu da wata yarinya Balarabiya mai suna Afifa. Mazauna kasar Dubai din, Allah ya dora masa masifar santa. Lokaci daya ya sha matukar wahala kafin ma ya samu ganinta, dan irin gidan nan ne masu mugun tsaro. Wancan ganin nata ma da yayi har yaji yana santa, sa'a ya ci da kuma ubangiji da ya rubuta ita ce matar shi kuma uwar 'ya'yan shi. Gani daya ta yi masa, ita ma ta ji ya kwanta mata sosai cikin ranta. Duk ya fiye mata samarin Laraba wannan da ke kai mata hari, kasancewarta kyakkyawar gaske, dama an ce so gaman jini. Ta guri daya suka samu mishkila a soyayyar tasu, wato iyayen Afifa, musamman mahaifinta Habib Al-Hussein. A ganin su idan suka bari ya aure ta, zai tafi da ita kasar shi, ya raba su da ita. Gashi dama yara biyu kawai Allah ya basu, daga ita sai kaninta Muhsin. Da kyar aka samu suka amince ya aure ta, amma sun kafa masa sharadin sai dai ya dawo Dubai din da zama gabaki daya, dan ba za su iya nesa da yarinyar su ba. Kai tsaye ya amince ba tare da wani dogon tunani ba, saboda soyayya da ta rufe masa ido. A lokacin burinsa kawai ya ga ya mallake ta a matsayin matar shi. Allah ya rika ya kammala abin da ya kai shi ya baro kasar, ya je ya samu iyayen shi da maganar. Yana kammalawa kuwa ko kwana ɗaya bai ƙara yi a kasar ba, ya dira a Niger cike da zumuɗin zai jewa da iyayen shi da labari mai daɗi na samun matar aure. Bayan dawowar shi ya sanar da su abin da ke tafa da shi. Ya samu matar aure Balarabiya
Malam Ahmad bai wani ja da tsayi ba, ya amince tare da sawa lamarin albarka, amma ko da ya ji maganar Ibrahim ta karshe ta sai dai ya koma can da zama. Gaba ɗaya anan fa Malam Ahmad ya tubure ya ce sam ba zai yi ba, bai amince ba. Idan har zai aure ta to kuwa sai dai su dawo Najeriya su zauna a nan, ba wata ƙasa da zai bi wata ya mace. Hankalin Ibrahim ya tashi sosai. Ga waya da Afifa ke masa akai-akai, tana ƙara jaddada masa irin san da take masa. Ta ji shiru kuma har yanzu ba wani labari. Dan Allah kar ya guje ta, ya taimaka ya dawo gare ta. Allah sarki, wannan kenan. Farko kuma mafari daga littafin Ilhabib. Duka anan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na biyu domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Ilhabib, kashi na 1. Littafin da ya samu rubutu daga Umma Hanan. Ni kuma naku mai san farin cikin ku kullum da koyaushe zan karanto. Shimfiɗa. Kwanciyan shi ya ƙara gyarawa a babbaɗan gadon nashi, wanda ya ji tausassan shimfiɗu na alfarma a karo na ba adadi, yana ƙara kankame filo da ke rungume a kirjinsa. Cike da shaukin samun nasarar da ya yi a yau din nan, za ta buɗe masa fuskar ta ya gani. Har wani tsima yake yana sakin lallausan murmushi akan kyakkyawar fuskar shi, tare da ƙara warin manya-manyan idanuwan shi, dan ya ji daɗin ganin fuskar tata. Sai dai kash, kafin ta kai ga buɗewar, kamar wanda aka mai tsina, ya yi saurin tashi daga nan nauyar baccin da yake. Zambur ya tashi zaune, yana wurga idanuwan shi gefe da gefen shi, da ko ina na ɗakin tamkar wanda yake neman wani abu. Kansa ya dafe da duka hannayensa biyu, cike da ɓacin rai tare da rufe idanuwan shi gam, yana sauke numfashi. Wannan masifa da me tai kama? A ce sama da shekara 5 yana wannan mafarkin da ya rasa ta ina ma zai fassara shi. Kullum ta Allah, sai dai idan bai kwanta ya rufe ido da sunan yin bacci ba. Ya zamar masa kamar ka'ida ne, idan bai yi ba baya jin daɗi. Abin ya zamar masa bala'i, ya rasa ta inda zai bullowa al'amarin. Shin wannan yarinyar da take zuwar masa, wace ce ita? Me ya alakar ta da shi da take addabar rayuwar shi haka? A ina take? A ina zai ganta? Matacciya ce ko rayayya? Me yasa take zuwa masa cikin baccin shi ta hana shi sukuni? Tarin tambayoyi da har ya gaji da yi wa kansa su, ba tare da har yanzu ya samu amsar su ba. To waye ma zai amsa masa su, bayan ba wanda ya san yanayin mafarkin? Babu wanda ya san yanayin mafarkin. Sosai